Umar dakto ne ango, Khadija ce matarsa. Aure ne irin na ƙauna, Umar dakto ne ango, Khadija ce matarsa. Rana ce ta farin ciki na kowa yana murna. Murnar aure ce na ƙauna, kun san ai ba ƙiyayya. Ga ango da amarya na gansu sun ciwo kwalliya. Khadija ce matar ka, kai ne miji yau nata, kai ne Umar dakto ka zamto jigo nata, kai ne masoyi nata. Dangi suna yin murna, aure na soyayya ne. Ango ka yau dace ne, amarya kyakkyawa ce, a yau mata ta zarce, yan gulma duk ta kauce, tayo ado ta kyawu, farin ciki ta nuna. Amarya da ango ku rike sirrikanku, da juna ku zauna samkar a jikanku. Ku duba a taron nan san ba kamar ku, amarya kiyo ladabi zuwa ga angonki. Naga dangin ango suna takawa, naga dangin amarya na ta takawa. Iyayen amarya su ma suna murna, baba Sani mai anguwa yana yin murna, baba Lawan ya zo yana ta yin murna, baba Abdullahi shi ma yana yin murna, baba Salisu shi ma yana murna, mama Fatima ta zo tana yin murna, mama Hawwa'u ta zo tana murna, baba Abu ta zo tana ta yin murna, baba Ladi ta zo tana ta yin murna, domin farin cikin su duk a yau sun nuna. Yayyan amarya na ga sun yi murna, anti Uwale ta zo tana murna, anti Magajiya tana ta yin murna, anti Sa'ade ita ma tana yin murna, anti Balaraba ta zo tana murna, anti Farida ta zo tana yin murna, anti Shafa'atu ta zo tana murna, anti Basira ta zo tana yin murna, anti Habiba ta zo tana yin murna, anti Shamsiya ta zo tana yin murna, anti Jamilan Godai tana yin murna, anti Bilki ta zo tana ta yin murna, ga yaya Garba ya zo yana yin murna, yaya Umar ya zo yana ta yin murna, yaya Fahad ya zo yana ta yin murna, anti Safiya ta zo tana murna, anti Ummi ta zo tana ta yin murna, yaya Ibrahim ya zo yana murna, ga Musa ya zo shi ma yana yin murna, yaya Aliyu shi ma yana murna, yaya Bashirin Godai yana ta yin murna, yaya Ali Ofisa yana ta yin murna, Nadini shi ma ya zo yana yin murna, Yakubu ya zo shi ma yana murna, ga yaya Yusuf shi ma yana murna, ni Rafi'e na zo ina murna, domin farin ciki ne a yau na nuna. Ƙannan amarya su ma suna murna, Umma Salama ta zo tana ta yin murna, Hawwa'u ta zo ita ma tana murna, ga ita ma Surayya ta zo tana murna, Asma'u ta zo ita ma tana murna, ga Hafizu ya zo shi ma yana yin murna, Jibrin ya zo shi ma yana murna, Usman ya zo shi ma yana yin murna, Aisha ta zo ita ma tana murna, ga Nuwaira ta zo tana ta yin murna, Idris ya zo shi ma yana yin murna, domin farin cikinsu duk a yau sun nuna. Ƙawayen amarya sun zo suna murna, Shema'u ta zo ita ma tana yin murna, Aisha ta zo ita ma tana murna, ga Ummi ta zo ita ma tana yin murna, Hansa'u ta zo ita ma tana murna, ga Aisha ta zo tana ta yin murna, Rukayya ta zo ita ma tana murna, domin farin cikinsu duk a yau sun nuna. Ango da amarya ne dai a nan zan bakku, domin farin ciki na aure a yau na nuna.